Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, kar ki manta mai sauraro, ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ku kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zaran mu ɗora. Sannan kar ku manta ku kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a koda yaushe a kowane lokaci. Mun gode masu sauraro. Sojojin Najeriya sun yi nasarar hallaka mayakan Boko Haram 31 tare da ceto mutane 60. Rundunar sojoji ta yi nasarar da hallaka mayakan Boko Haram 31 da kuma ceto mutane 60 da suka yi garkuwa da su a yankin arewa maso gabashin Najeriya mai fama da har-haren 'yan Boko Haram tare da garkuwa da mutane. Sanarwar da daraktan yada labaran hukumar janar Muhammad Yarima ya bawa manema labarai ta ce sojoji a ƙarƙashin rundunar zaman lafiya dole sun yi arangamar ne a kan hanyar Gulwa zuwa Musuri da ke Gamborin Gala a jihar Borno. Sanarwar ta ce sojojin sun shafe akalla minti 45 suna fafatawa da mayakan, abinda ya ba su nasarar hallaka mutum 31 daga cikinsu da kuma samun nasarar tarin makamai daga hannun 'yan Boko Haram din. Daga cikin mutanen da aka kubutar daga hannun 'yan ta'addan hadda dattijai. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za mu samu ƙwarin gwiwa kawo maka shirye-shiryenmu. Sannan kar ka manta ka kasance da Hausa Magic TV awa 24 domin samun labarai na gaskiya. Mun gode masu sauraronmu.